ilahu dan Ali gani ga munzali ka bana hankali irin na akili na yoya botili wurin Imam Ali na bayyana rili na ce Ali mu gaida sayidi gwanin mushahidi jinin Muhammadi kira shi murshidi aliyu wahidi warzo mujaddadi abun nufin mutum da aljani mufarridi Ali Imam uwa uba ba a yi kamar ka ba ba za a yi shi ba a yau zuwa gaba miji ga ta'iba wasu ba a ba su ba isar ka kai kadaya kai wa banjuwa na ba Ali a so ka wajibi aliyu za mu bi a matsala da bi Allah ya ce na bi ya ce da mu bi sahabu masu bi in ka bi a lahira ka kwanda zazzabi alin aliyu ne abu husaini ne mijin batuli ne hujjar rabu ne gaban sahabu ne dolan kauni ne ka so shi ko ka bar shi kanka kaiwa haka ne Ali kai a kaunu baya shi mu ƙara kai da shi mu dangare a shi mu kankame mi shi rayuwa da shi kuma mu mace a shi Imam Ali ne akwai wani sababu shi Ali na gaske sai da kai kowa ya zo da kai shine yake da kai duk wanda bai da kai ilahu zai da kai sannan wuta ya kai sahaba auliya fitar su gun ilahu kai Ali kai za a ambata wuti mu gaskata tsaya mu binkita sannan mu tabbata tawagar kace su ta sauran makaryata a gaskiya Imam Aliyu za mu tallata Ali mutum sharifiya kairul anbiya ni na ji nasiya da arziki tsiya ko babu dukiya daɗi da mawuya duma zamar da ba imam na ƙyalar shegiya ya me abun fada ni kai nake bida uba ga shahada kai ne ka haifi da kakan imam riga arwahu na fida na kuna kanka ni fa kai na jaddada Ali gidanka za na je imamu ce mu je a sannu ko guje na je na gwangwaje ciki na bar waje ka fani in na je ka tsai da ni imamu kar husad su bangaje Ali akan ka sayyidi a kira ni rafidi bana taraddudi ko me ka so faɗi ni na bu murshidi aliyu ka'idi na sujada akai ba zan dago ba har baɗi Ali sarki kamar kama mena na Fadima ku zo mu sallama mu bashi ragama jiki yana tsuma muna gaban shi ma domin imam yana ta jallikas da sama ma Aliyu masani sarki da rawani ka bani izini sannan ka san da ni ka laɗafa mini ka ce a zo da ni kullum na zo nuku badan isar ka mumini Ali ni dai baranka ne almajirinka ne ni sha'irinka ne dama kana sane bawan gidanka ne mayan yabanka ne bakon da yayi ma yabo a nan wajenka ne Ali
suna na uzuri Ali kira ni sha'iri Ali na faɗi mabari Ali ni na yi tambari Ali mun Ali ɗayiri Ali ya Ali banguri Ali akuba ko Madina dan isar mu nawari Ali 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 waye mutum guda da sansa dole wajibi Ali waye ya auri Zara dan isar sa faɗi muji Ali waye ya haifi ɗa kamar Husaini kai faɗi Ali waye kofar sanin Rasulu ba ta naƙudi Ali waye da zai yi hijira ya fita cikin gari Ali waye ya zarce kaf sahabu san Muhammadi Ali waye ilahu ya kiransa imamun mubin Ali waye aran mu ba hala annabi ya zo da shi Ali waye bai taba musa wa sayyidul wujud ba Ali waye kalifan annabi na gaske banda shi Ali waye kansa ya dauki rawanin Muhammadi Ali waye ya fudda Islam cikin taraddudi Ali waye baya gudu a yaƙi ku faɗa muji Ali waye baya musu da shugaba da ya faɗa Ali waye ya zo a Ka'aba in ba imamu ba Ali waye a tarbiyarsa bai kusanci Lata ba Ali waye idan ya zo guri shedan yake fita Ali waye siddiqu mu'minai kadai sa ambata Ali waye faruku inji da ba inji ni ba Ali waye kamar annabi inji shi ba inji ni ba Ali wallahi Ali na bazan mu wani na bar shi ba Ali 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 Ali